Duk da faɗaɗa hanyoyin jihar Kaduna da Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i ya yi tare da manya-manyan ayyuka daban-daban a faɗin jihar, bai tsaya nan ba. Domin ya kawo mana jajirtacce, fitacce kuma gawurtacce wato ingantaccen shugaba. Haka zalika Madugu uban tafiya, sa'an nan tsohon ɗan gwagwarmaya. Wato Malam Sanata Obasani magajin Malam, daga Malam sai Malam a Kaduna garin gwamna, tare da mataimakiyarsa mamarmu hajiyarmu kuma malamarmu wato Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe. Idan Allah ya sa Malam Sanata Obasani ya samu daman cin nasarar zama gwamnan Kaduna, yana da manyan ƙudurori guda 32. Kaɗan daga cikin ƙudurorinsa shine, na farko yana so ya ga ya taimaka wa jama'ar jihar Kaduna wajen farfaɗo da tattalin arzikin jihar Kaduna. Sa'an nan bai tsaya nan ba wajen ganin ya taimaka ma matasa domin dogaro da kawunan. Sa'an nan yana da ƙudiri na haɓaka harkan ilimi a cikin jihar Kaduna. Tabbas ba tantama haka yake, domin mai faɗa da cikawa ne, a baya yayi mun gani. Don haka kar mi sake da wannan. Kar mi wasa da wannan. Sa'an nan kar mi ganganci da wannan. Wajen zaben matashin ɗan siyasar. Malam mai malam, wato Sanata Malam Obasani a matsayin gwamnan jihar Kaduna, Obasanin kawai. Dole mu jinjina ma Malam Rabi'u Mai Izawaka wajen ba da gudunmawarsa. Malam Obasanin kawai.